ku danna subscribe sannan danna kararrawa a tashar mu ta matan Hausawa tashar zamani. Ka danna mana subscribing sannan ka danna alamar kararrawa da zarar mun dora labari ko bidiyo za mu sanar da kai. Garkamu wannan karfe na zamo wanne kirari na ne dan damo tun da na ce na sa rigar aro suke bi na wacce na gada ma sai na ciwo. Yan gaba yanzu me kake so kai? Me kake so ka ba? Me kake so saurara? Me kake so ka ba? Ya hakuri ne ku ka faɗi me kake so. Ka faɗa mai abin da zuciyarka. Faɗi me kake so? Nura idan ka buge ni Nura a haka Nura tsakanina da Allah idan har ka ga bai magana da kai yanda nake so ba zan iya rasa rayuwata tsakanin na da ke ba za ka rasa Allah a sanadinka a sanadin sonka wallahi har ta sa ina da aure kuma na kashe aure a sanadin don neman in zo in ganka kawai. To kai baka ji Nura yana kullun a rike aure a kula da aure ba? Me zafi ni waƙoƙin da yake suna to yanzu ya kake so faɗi ya kake so ai yanzu mu kara zamu da gaskiya faɗi yanzu me kake so ai kai zuciya ba za ta yarda yi maka. Ka zo wani abu sarki wallahi ka gane sarki saurare ne nan ba da ka gani na ba baban da shi baban mu yara to duba Nura saboda Allah na taso daga garin Neja saboda Allah me kake so yanzu ai so nake na kawai me kake so ai maka don Allah Nura ni dai ina so in kasance tare da kai don Allah Nura kamar ya don Allah Nura duk inda kake ni ina tare da kai ka san akwai wani Nura don Allah na ta kana ji na kai ni mutum guda ne zai kai ni Kano ba wani wanda zai sai da ba wani wanda nike zo in saye shi ko in zo a wajen shi nan ba wanda ya kawo ni illa iyaka kaunarka kawai ya sani na baro gida na baro mama na ko baba ban da shi baba na ya riga ya rasu saboda Allah wallahi kuma kaga a sanadiyar sonka kaga na rasa auren na ashe kuma na zo in so in tafka me yasa ka rasa auren a sanadiyar sonsa me ya da sonsa da auren ka ni ko 10,000 kace in baka mu yi magana da kai ni zan iya in baka shi Nura bai magana da mutane a karbi kuɗi ba wani kuɗi da zaka ba Nura kuɗi magana ya kamata ka sani shi ne gaskiya kai saurara ka jiro Allah kai ka jiro da Allah muna ba shi zai ka mana abin gaba tunda ko hayaniyan mun yi ka wallahi ka gane kaga wannan sarkin masoyan Sokoto ne kaf Sokoto Nura bai da shugaban fans kamar wannan kai shi da Allah bai ko sani ba ai abubuwan shi yanzu gaskiya don abin amma kamce shi kai ka gane su kuma ne kuma daga yau ba na zo yadda yake ne kaunar ka in ka auna bai ma iya sun abin shi yanzu bai da ilimin da zai bayyana